Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan podcast program namu. Kamar kullum sunana Adam M2. A yau ina so mu dan taba dalilin da me yasa naira kullum take depreciating while dala kullum take against ne. Me yake kawo da su? Na farko, shin kuɗi naira fefa ce, dala ma fefa ce, amma wannan tafi wannan daraja. Me yasa? Normally abin da yake sa kuɗi yayi daraja ya danganta da demand din wannan kuɗin, da ma'ana buƙatar wannan kuɗin. Idan ana buƙatar naira a kasuwar duniya domin muna producing abubuwa da yawa, muna exporting abubuwa, to dole naira za ta fi dala daraja. Amma idan dala ce ake buƙatar ta domin America suna producing abubuwa da yawa, ana zuwa suna exporting abubuwa da yawa, dole za a nemi dala sama da naira. Domin me? An fi bukatar. Sai mu duba muga Najeriya ne muke producing. Mu muna producing mai ne ka oil. Yayin da mai ya tashi za mu samu kuɗi, za mu samu dala, amma idan mai ya karye fa, dala da za mu samu kaɗan ce. Domin me? Sai mun exporting sannan za mu sayar sannan mu samu. So shin ita kuma America, dalar America me yasa ake bukatar? Saboda suna producing abubuwa a ƙasar su, they are developed sama da Najeriya. So wannan shine babban determiner da yake determine wani currency ne yake fin wani daraja based on demand. Har yanzu kullum supply na dala ya kasa kamo demand. So tunda har yanzu supply na dala ya kasa kamo demand na dala, dole dala za ta zama tana da value compared to naira. So then an zo kuma an yi devalue naira, ma'ana an rage wa naira daraja again. So wani rage darajar still fa ya ƙara wa dala daraja. Shi kuma ƙasa tana devalue currency ne idan har tana producing abubuwa da yawa, domin ta attract foreigners su shigo su sayi wannan kayan da take producing. Idan suka ga sun canza kuɗin ƙasarsu ya yi daraja, to lalle za su zo su kaya sosai, don economy ɗinku zai boom. Amma tun da ba ku producing a lot, kuka karya kuɗinku, kun karya shi ba wani abu da yanzu. Idan muka ɗauki misali, a November 2001 zuwa November 2021, shekara 10 kenan, tashin da dala ta yi against naira bai wuce 40 naira ba. Ana sai da dala naira 111 2001, 10 years later wato 2021 dala ta koma 151. So difference na 40 naira a 10 years. Amma tun daga 2021 zuwa 2024 dala sai da ta koma official rate, ana siyan ta akan, ana bada ita akan 896, while a federal market ana sai da ita a yanzu 1428. Bambancin tsakanin official rate da federal market kusan 532 naira. So sai ka duba ga idan mutum ya ajiye dala 10,000 dala daga 2021 zuwa yanzu shekara 3, ka ajiye 10,000 dala, difference din abin da aka samu kusan 9 million naira fa, 8.930 million naira. So kaga wannan wani business ne kenan ma da mutane suka dauka za su dinga yi. Domin me? Idan na ajiye naira value ɗinta kullun ƙasa zai, amma idan na ajiye dala fa kullun appreciating take. Sai janyo mutane sun fi siyan dala, ana neman dala ido rufe, demand na dala ya yi raising, while mutane suka dinga siya suna ajiye ta a gida. Domin me? Idan ka ajiye dala kana da assurance, kana da 100% assurance cewa dalar nan ba za ta karye ba, tashi za ta yi. So kaga sai mutane suka ɗauki wannan ma shi ma wani business ne. Maimakon ku kai kuɗi banki ko ku sa kuɗi ku producing abubuwa ko ku investing, sai kawai ku sai dala ku ajiye. To wannan dalolin da ake ta siya ana ajiyewa, economy din baya juyawa. Domin sai kaga kuɗin banki ne, banki za su bada bashi, za a yi investing, an yi investing a yi producing, an yi producing a yi employing, an yi employing a yi supplying. Ta haka kuɗi suke juyawa, economy yake booming. Amma kuɗi suna dankara a gidajen mutane, ba a fito da su ba, gwamnati dai bata san da su ba ta karɓar tax a kansu, ba a producing komai da kai, ba a yi investing ba yadda za a yi economy ya juya. Dole wannan kuɗin da aka ajiye sun yi making economy ya zama ya ƙasa, wanda kuma magance wannan ba ƙaramin abu ne ba. Ta yaya za a yi gwamnati za ta dinga mai mutane gida-gida tana karɓar dalolin da suke wurinsu? Ba sai yiwu ba. Sai mutane sun fito da shi sun yi investing, sannan economy zai juya. Wani kuma
'yan kasuwa suka yi amfani da wannan advantage din shi ma na cewa da dala suke siyan raw materials, da dala suke kaza da kaza da kaza, sai su ƙara farashinsu. Yanzu nan dala ta ƙara kuɗi, yanzu farashi ya ƙara tashi. Yanzu dala ta ƙara kuɗi, yanzu farashi ya ƙara tashi. Saboda me? Mutane suna neman dala ruwa a jallo kawai su siya su ajiye su yi hodin ɗinta. So wannan abu ne da gaskiyar magana gwamnati sai ta yi da gaske, sai an yi fighting corruption, wanda shine babban abin da ya kassara Najeriya. Sannan in ana so economy ya dawo yadda ake so, ko kuma ya zama ya yi favor ɗin mutane. Amma ba haka ba, masu kuɗi suna ƙara kuɗi, talaka kuma suna ƙara talaucewa, rayuwa tana ƙara tsada akan wannan exchange rate na dala, wanda kuma alhakin central bank ne ya yi ƙoƙari ya regulating wannan tashin farashi na dala. Amma kuma dole forces na demand and supply su suke determining price. Demand na dala is very high, dole farashin ce tashi. Dole tunda akwai high demand, dole farashi ya tashi. Idan ka ce za ka saki kuma naira ta nemo kanta daraja a free market abinda ake nufi shine forces na demand and supply su suke determining na price. Ka saki naira, ka saki dala, su nemo kansu farashi a farar market. Wannan kuma ya danganta da ya ake neman naira. Ana buƙatar naira a kasuwar duniya, ko kuma dala ake buƙata a kasuwar duniya. Wanda aka fi buƙata shine zai tashi, zai rise. Wanda ba a buƙata zai zama yayi, ba a buƙatar shi. So gaskiyar magana, gwamnati sai ta tashi. Economy na Najeriya yana cikin wani hali, yana mashashara. Hanyoyi za a bi da yawa, domin yanzu musamman gashi kansa crypto market, ana amfani da dalar nan ake siya a sai currency na crypto da sauransu. Da sai an yi kokari, gwamnati ta yi kawo policies da za su yi kokari su regulating wannan tashin farashi na dala, wanda shi ya leading to inflation a Najeriya. Assalamu alaikum.